Rabana da kai dan fara so nake ka zuba basira mai kane yau zan tsara mai asali mai girma mai kidi kadan ka salati mai kyakkyawan zaki mai tsabtan nan mara datti wannan mai dukan algarma shugaba ubai shugaban bai kakan hasan tausayi annabi yau magani na zo ayyukan albarka yar ka zama mai dociya yar ka zama mai dociya amma ya annabi na basira ba guda azba assalamu alaikum wata sai ka na zo da bukata na da fatu mayar da huta na san zaki wani ba yarda da ba hajiri kyauta daga annabi kika zaki ta waye fatu ba ne kyauta sai da ayyukan albarka ko kuke raba komai ana yau idan kika so zan zauna kuma na zo da mazibina ba ma cikin duniya da kiyama sai da ni akwai kibani soyayyar annabi ma ila mai tantan Allah wa adam manzan Allah dan ali sirran Allah dan hasan tausayin suwa ba ma janna Khadija dan kan na Khadija dan sai abun sirada ba Allah kada ka kuskanta na mace da babar Husaini ba ne ni mai rauni Allah dan girman Fatima Allah da mutuncin Fatima Allah dan safar Fatima dan makamin safar Fatima dan abang Fatima dan makamin abang Fatima Allah dan umam Fatima dan makamin umam Fatima Allah dan ayam Fatima dan makamin ayam Fatima Allah sun shirye ka su da wasu ne ke da isassu su faɗo ba ta ta isassu ya da koren mamacin ba na da faɗo yan mai girma sarki